mikano ne baba kafanin mikano kafanin da ba ai irin san nagar sa ba kafanin mikano ne baba kace suna injin generator ba a kai shi a karko ba kafanin mikano ne baba dirgash ina yan birni dake son morewa kudin su ta hanyar hawa motocin alfarma ina masu aikin hanya da ƴan kwangila har ma da ƴan kasuwa ko masu son harkar sufuri kwantar da hankulanku domin kuwa kayan ku sun tsinke a bakin kaba muna farin cikin gabatar muku da kamfanin Mikano Motors shahararren kamfanin nan na Mikano yanzu haka dai ya samar muku da sabon kamfanin sa na motoci wanda aka samar don wadata ƴan kasar nan da lafiyayyu kuma kayatattun motocin hawa na alfarma domin amfani da su wajen sufuri da ayyukan kwangila gewa kuwa shine yadda yanzu jami'an gwamnati da ƴan siyasa da ƴan kasuwa suka koma amfani da motocin Mikano Motors domin gamsuwa da ingancin su kari kan hakan kuwa shine yadda ko ina a fadin kasar nan ka zagaya akwai kayan gyaran motocin kamfanin na Mikano Motors baya ga haka kuma akwai injina manya-manya na aiki domin kwangila aikin hanya da makamantan su yanzu dai dama ce ga masu siye kan sari ko kuma daidai akan farashi mai rahusa kamfanin Mikano Motors yana da ofisoshi a jihohin da suka hada da birnin tarayya Abuja inda suke a lamba 64 a Demola Adeta Kumbo Crescent dake a Wuse 2 a Abuja sai kuma a lamba 34 da 35 dake kan titin Agbe dake a Ikeja a jihar Lagos da kuma ofishin su na nan Kano ko a tuntube kamfanin akan lambar waya kamar haka 0803 3444 0 Mikano Motors